Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirinmu na tarihin magabatan Nijar, inda a yau muke tafe da tarihin fitaccen ɗan siyasa marigayi Hamani Jori. Fitaccen ɗan siyasa ne kuma shugaban ƙasar Nijar na farko na jamhuriyar Nijar mai cin gashin kanta. Ƙasaitaccen tarihinsa: haihuwa: an haifi Jori a 6 ga watan Yuni 1916 a Saudore, a wani ƙaramin ƙauye kusa da Yamai. Ilimi da sana'a na Jori: ya yi karatu a makarantar koyar da malamai ta William Forty a Dakar, Senegal, sannan ya yi aiki a matsayin malami a Nijar kuma ya koyar da harsunan Hausa da Zarma a Paris. Farkon siyasa: ya kafa jam'iyyar Parti Français Ligérien (PPN), wadda ya kasance reshen ƙungiyar Rassemblement Démocratique Africain (RDA). A Nijar, an zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Nijar a Majalisar Dokokin Faransa a shekara ta 1946. Shugabancin ƙasa bayan samun 'yancin kai Nijar daga Faransa a ranar 3 ga watan Agusta 1960, Hamani Jori ya zama shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya. A ranar 10 ga watan Nuwamba 1960 aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa na farko na jamhuriyar Nijar, muƙamin da ya riƙe har zuwa 1974. Gwamnatinsa ta kasance mai ra'ayi matsakaici kuma ta ci gaba da ƙulla ƙawance da Faransa. Ya taka rawa sosai a matsayin mai shiga tsakani a rikice-rikicen Afirka. Juyin mulki da faɗuwa: shugabancinsa ya fuskanci matsaloli, musamman fari mai tsanani da zargin cin hanci da rashawa, wanda ya shafi matarsa Aisha Jori. A ranar 15 ga watan Afrilu 1974, wani juyin mulki na soja ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Sani Kunce ya hamɓarar da shi. A yayin juyin mulkin an kashe matarsa Aisha Jori. Bayan faɗuwa, an ɗaure Hamani Jori har zuwa shekara ta 1980, sannan aka sanya shi a gidan yari a Yamai har zuwa shekara ta 1987. Bayan an sake shi a 1987, ya tafi Maroc mutuwa. Ya rasu a ranar 23 ga watan Afrilu 1989 a Rabat, Maroc. Hamani Jori ya kasance jigo a tarihin Nijar. Ƙasaitacciya: shugaban farko bayan samun 'yancin kai. Akwai wani abu da kuka so ku sani dangane da mulkin Hamani Jori da kake so ka sani ko kuke so ku sani? Ku sa mana ra'ayoyinku a ƙasa wannan bidiyo. Mun gode.